Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana liking domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barka da safiya, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. So, hello ga wani airdrop ɗin mai suna Babyinu. So, wannan airdrop mai suna Babyinu za ka je description a YouTube. Description na wannan bidiyo akwai contract address da kuma link na wannan airdrop ɗin, duka za ka same su a can. Abin da za ka yi na gaba shine za ka buɗe wato Trustwallet naka, za ka shiga inda za ka yi adding token naka nan. Bayan ka shiga za ka yi pasting wato contract address na wannan token ɗin a ciki. Bayan ka yi pasting zai nuna maka add custom, sai ka shiga add custom. In ka shiga add custom za ka canja network naka na farko ya koma kan smart chain. Nan za ka ƙara pasting contract address ɗin wannan token ɗin a ciki. So bayan ka yi pasting zai nuna maka inda za ka sa name. Shi nan kun kula za ku gani name, symbol, sai decimal. So abin da za ka yi shine za ka rubuta, ka zo ka sa suna, sai symbol, sai decimal, sai 8. Kamar yadda kuka gani wannan shine custom adding na wannan token ɗin, sai ka ce done. Kamar yadda kuka gani gashi nan dai, sai ka ce done, wato token ɗin ya yi adding. Za ka zo ka shiga dApps, zai baka browser da za ka yi pasting wato link na wannan airdrop ɗin a ciki. Sai ka danna searching da yake jikin keyboard. Bayan nan in ya buɗe zai buɗe maka haka da za ka canja wannan network ɗin ya koma smart chain. So in ya gama buɗewa kamar haka, za ku ga gashi inda aka ce wato claim airdrop. Zai baka nan shi, sai ka ƙara clicking a kai. Za ka yi connecting wallet naka. Kamar yadda kuka gani shi nan naira 70 ne za su ɗauka, sai ka yi approving. So in ka yi approving yanzu already transaction naka ya riga da ya yiwu. Abu na gaba da za ka yi shine za ka zo kai nan cancel, ka shiga wallet, sai ka yi refresh. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya shigo, sai ka shiga nan wurin receive, sai ka yi copy na address naka, sai ka koma tab, sai ka zo ka hau nan, sai ka yi ƙasa gashi nan inda za ka yi pasting ɗin shi, sai ka yi generating, sai ka yi copy link naka, sai ka yi sharing wa mutane domin ka samu wato 50% na abin da suka samu. So na gode.